Talatu. Billahi allazi la ilaha illa huwa barki jina ga miki. Da kunne na naji murya al-Aminu da fa a cikin dakin. Wallahi. Kai sarkin gida? Na'am. Me naji kake cewa Al-Amin ya kwana a dakin wani alhaji? A'a. Wallahi tsokanar ta nake ka sanar da barkwanci. Ana kiran ka waya. Mai kuma kaman Aisha ce matarka. Ina jin akwai muhimmin abu da take so mu tattauna ne. Ko zaka dan fita ka bani guri sai in magana da ita. In baka wuri kuma. In dai sirrin ne ka fita kai magana da ita a waje mana. Me yayi abin gudu? A'a, ya daga kina kokarin shiga ɗakin Alhaji bayan baya nan. To wace irin tambaya ce kike min da zaki ce wani ne ina shiga ɗakin Alhaji baya nan? Ni da ɗakin mijina an hana ni shiga ɗakin mijina ne? To ai gani ne baya gari, to me zai kai ɗakin shi? Ha? Dan Allah tsaya kije Haji Akaram. Ya Rasulullahi ki haƙuri dan Allah. Ki haƙuri ki yafe ni dan Allah kin ji. Kece da babban suna tsaya kije dan Allah. Akwai abu muhimmi wanda nake so zan gaya miki. Yanzu kana sanannen abin da kai ka kyauta kenan? An shigo an yi fashi a gidan nan. Sannan ka je kana leƙen ɗakin abban namu? Me yasa baka yadda har yanzu cewa Hatimi na hannun Alhaji ba? Saboda ni ban yadda da hasashe ba da kika ganin nan. Ta duniya babu wanda ya kai ni sanin halin dan uwana Alhaji Galadima. Yanzu na fi ka sanin halin Alhaji saboda zai aikata abin da ya fi abin da na gaya maka. Whatever. Kowa yana da rayuwar kwanciya a ɗakin mahaifinsa. Kai mu kwana tare ai. Ya kuma bata iri a cikin tsara ya kuma tafi kan a cikin biyu ba